yanzu za mu gimtse wannan matsalar. Ba mutum, ba matsala. Zaɓi ya rage tsakanin rayuwa a bayan Badsha ko kuma mutuwa a gabansa. Halo? Badsha ne. Victor tashi ta ƙare. Yanzu ƙasa ta shashe. Yanzu kuma saura kai kaji ko? Badsha, a wajen ka taba ni ba abu ne mai sauki ba. Waɗanda suka ja da ni kama daga 'yan Koriya, 'yan Malaysia zuwa 'yan Indonesia, na kafa wannan dollar ne a saman gawawakin. Shi kuma Badsha ya zo kafa tasa a saman gawarka. Lokacin ka ya shuɗe. Yanzu lokacin Badsha ne ya kama. Nan da lokaci kaɗan za a shafe sunan sa Dubai daga duniyar tantirai. Wannan ya fi ƙarfin ka. Da gaban Badsha kake da ka tabbatar da cewa cika bakin iska kake. Wannan ba dabar Victor Bai da Karusa ba ce, ta sa Dubai ce. Duk wanda ya yaƙi da Badsha shine wanda zai sha ƙasa. Wannan yaƙi da ya taso gare ka shine zai kawo ƙarshen ka, saboda haka ka je hutun rabin lokaci.